Assalamu alaikum mutan wannan gida muna muku fatan alkhairi. Yan uwa yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da lagani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana ta neman sirri na mallakar budurwa. To albishirinka ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne yake da wata bazawara da yake so, shi ma yana da so ya samu sirrin da zai mallake bazawararsa. To albishirinka ga sirrin mallakar bazawara mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana so zai mallake budurwarsa saboda wa'yansu dalilai nasa. Saboda wani saurayin za ka samu yana da budurwa, yana son budurwar nan tasa, amma budurwar tasa tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba. Tana jajjamar aji, tana jujjuya masa baya. Da zai je ƙofar gidansu ma ya aika ta zo sai ta ƙi zuwa. To insha Allahu ka yi amfani da wannan sirrin mallakar za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne yake da wata bazawara da yake so, shi ma bazawarar nan tasa tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba. Idan ya je ƙofar gidansu ma ya aika da zo sai ta ƙi fitowa. Shi kuma ya rasa yadda zai yana da so ya samu sirrin da zai mallake ta saboda ta so shi. To ka yi amfani da wannan sirri za ka mallake bazawararka da izinin Allah. Yan uwa ku danna mana subscribing, ku danna alamar kararrawa sannan ku yi share, ku yi liking saboda yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su masu amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai sai insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da izinin Allah. Yan uwa kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar aurenta zai yi, amma ita budurwar tasa tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajjamar aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya kira ta waya ma sai tana ƙin ɗaga kiransa, ko idan ya yi mata magana ta WhatsApp ma sai ta share shi da ƙi kula shi. Ko kuma idan ya je ƙofar gidansu ya aika da zo sai ta ƙi fitowa. Shi kuma ya rasa yadda zai yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwar nan tasa saboda ta so shi, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne yake da wata bazawara da yake so, kuma shi ma ya tabbata tsakaninsa da Allah auren wannan bazawarar zai yi. To amma bazawarar tasa tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajjamar aji, tana jujjuya masa baya. Da zai yi mata magana ta WhatsApp ma sai ta share shi ta ƙi kula shi. Ko idan ya kira ta a waya ma ta ga kiran amma ta ƙi sauraron sa. Ko da zai je ƙofar gidansu ma ya aika da zo sai ta ƙi zuwa. Shi kuma ya rasa yadda zai yi, yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake bazawarar nan tasa saboda ta so shi, saboda ta ƙaunace shi. To ka yi amfani da wannan sirri. Wannan sirrin mallakar duk namiji saurayi da ya yi shi akan budurwarsa to za ka mallake budurwarka, za ta so ka sosai insha Allahu ta'ala. Duk namiji da ya yi amfani da wannan sirrin mallakar akan bazawararsa to za ka mallake bazawararka, za ta so ka sosai insha Allahu ta'ala. To
To shi wannan sirrin mallakar idan namiji saurayi yana so zai yi shi akan budurwarsa ko namiji ne yake so zai yi akan bazawararsa. To da farko mutum zai samu farar takarda, zai samu tawada, zai samu alƙalami kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan to kai ma haka za ka rubuta. Idan saurayi ne za ka ga abin da aka buɗe haka na ƙasan nan, to za ka saka sunanka a gida na sama, za ka sa sunan budurwarka a gida na ƙasa. Idan ma bazawararka ne za ka sa sunanka a gida na sama sai ka saka a gida na ƙasa sunan bazawararka. Bayan ka saka to sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Bayan ta zama layin nan mutum zai ajiye ta sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi to sai mutum ya tashi ya alwala yayi sallar nafila raka'a 4. Bayan mutum yayi sallama sai mutum ya istighfari 100, hailala 100, salati annabi 100 sai mutum ya ɗauko wannan layar ya ɗaura da saman carbinsa. Bayan ya ɗaura sai daga hannayensa sama sai ya faɗi Rabbana sau 3. Bayan ya faɗa to sai ya ƙudurta niyya sai ya faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin innahu ala raj'ihi laqadir. Ya ƙahharu da niyyar Allah ka mallaka min budurwata wancan ma bazawararka ne Allah ka mallaka min bazawarata wance. Allah ka sa ta sona, Allah ka sa ta ƙaunace ni, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta. To mutum zai wuridin innahu ala raj'ihi laqadir ya ƙahharu kullum 3000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samu fararen kaji guda 3 sai ka yanka sai ka gasa sai ka sadaka. To wallahi za ka sha mamaki da yadda